anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Farko na sanya sarkin bai ɗaya, wanda ya yi komai tun fil azal na duniya. Kai ne kai haske wanda ya wuce walƙiya, lillahi wahidul qahar mai bai ɗaya. Sannan kai wuta da aljanna maɗaukakiya, ka samu dace da aljanna dai shugaba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Ya rabbi kayo salatuka maras adadi, ga abban Fatima manzo ɗaha sayyadi. Jin daɗin ruhina shine duk sanadi, da an ambace shi zuciyata sai ta yi daɗi. A salatin sanya alihin gidan samuradi, sannan ka sanya sahabbai don ban bar su ba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Ni duk tsanani a barni da kai ya shugaba, ƙaran ƙaunar ka in tafi har gaban gaba. A salatinka ba a faduwa sai dai riba, ba na jin daɗi in ban yi salatin ba. Inda na ji haushi ban san ko menene ba, da na yi salatin sai in daina fargaba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Manzon Allah shi na daban ne ko halitta, dan ya fi komai da kowa har babata. Ya wuce Bilkisu har Yusufa a kyau na halitta, dan kyawunsa ya wuce har ma a kwatanta. Buri na ido na kallon kyan mafi kyan halitta, Al-Mustapha ɗaha kai na saka a gaba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Dama yau ɗinnan ganka habibi, da burin rai ya cika dan kai ne zaɓi. Soyayyarka ta cike dukkanin gurbi, don ko aita akan samu kankarar zunubi. Ni Umar Danzaki sani cikin masoya habibi, ya rabbi ka sa domin sa ba zan tozarta ba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba. Mustapha da khairul anbiya, ƙaunar ka ce ta zamto da gaba.